Batun dubiyar jarumi Adam A Zango cece-kuce ya ci gaba da barkewa a karo na biyu. Kamar da yadda kuka sani, jarumin fitacce a masana'antar shirya fina-finan Hausan ta Kannywood wato jarumi Adam A Zango a satin da ya gabata ne haɗu da ibtila'in hatsari wanda a halin yanzu yana kwance akan gadon asibiti yana jinya, sai dai kuma sauki ya fara samuwa domin ya fara tattakawa, kuma ta inda za a ga duk wanda ya ziyarce shi yana cike da barkwanci da raha, alamun sauki ya samu kenan. Sai dai cece-kuce ya sake barkewa a karo na biyu akan waɗanda ba je dubiyar jarumin Adam A Zango ba a yayin da yake kwance akan gadon asibitin a halin yanzu yana jiya, kama daga jaruman na masana'antar shirya fina-finan Hausan ta Kannywood da sauran sanannu waɗanda ake ganin suna da alaka da jarumin Adam A Zango, amma sam ba a hange su ko jin duriyar su a wajen dubiyar na jarumi Adam A Zango ba. Kamar yadda jama'ar suka ci gaba da yayata tare da kwakwazo a kafafen sada zumuntar zamani akan waɗansu daga cikin jami'ai ko kuma in ce jarumai na masana'antar shirya fina-finan Hausan ta Kannywood waɗanda ba a hange su ko jin duriyar su ko ganin saƙon jaji ga jarumin Adam A Zango ba, biyu bayan hadarin ibtila'in da ya haɗu da shi a hanyar ta dawowa daga garin Kaduna zuwa garin Kano a kwanar Dangora. Jama'a sun ci gaba da yayatawa akan cewa shin menene dalilin da yasa waɗansu daga cikin jaruman na Kannywood ba a hange su ba ko jin duriyarsa a wajen dubiyar na jarumi Adam A Zango, ta inda suke ganin cewa tabbas jarumin Adam A Zango a wannan lokaci ya tsallake rijiya da baya. To me zai sa a ce daga cikin waɗansu abokan sana'ar tasu waɗanda suke matuƙar ganin su da a baya tare, amma a wannan lokaci da ya fada cikin wannan ibtila'i na hatsari yake jiya, ba a yanke fuskokinsu a wajen dubiyar na jarumi Adam A Zango ba. Duk da cewa bangare guda wasu daga cikin jama'a suna ganin cewa ai wasu zai iya kasancewa suna da uzuri, kuma wasu zai iya kasancewa ba sa gari ko kuma ɗungurungun ma ba sa ƙasar, shine dalilin da yasa ba a yanke su a wajen dubiyar na jarumin Adam A Zango ba. Sai dai jama'a ba ka iya musu, ta inda wasu ke ganin cewa ko ma dai wani uzuri ne dai, rashin lafiya dai tafi komai, kuma lafiya tafi komai. Saboda haka bai kamata a ce jarumin a masana'antar shirya fina-finan Hausan ta Kannywood abokin aikin su ya haɗu da ibtila'in hatsari yana kan gadon asibiti yana jiya, amma ba a hangi fuskokin su ko tura sako na faifan bidiyo ko kuma sako wanda zai isa ga jarumin Adam A Zango domin dubiyar lafiyar tasa ba kafin su iso ƙasa Najeriya domin duba lafiyar tasa ziyarar kafa da kafa. Sai dai duk da cewa wasu daga cikin jaruman na masana'antar shirya fina-finan Hausan na Kannywood ba a hange su a wajen dubiyar jarumin Adam A Zango ba a halin yanzu, amma da yawa daga cikin wasu daga cikin sanannu shahararru na al'umma kama daga jaruman na masana'antar shirya fina-finan Hausan ta Kannywood da sauran al'ummar gari an hange su a wajen dubiyar na jarumi Adam A Zango, kasancewarsa dama kun san mutum ne na mutane kamar yadda jama'a suke bayyanawa, domin jama'a sun yi masa kara tare da yin dafifi wajen dubiyar jarumin Adam A Zango. Jama'a sun ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu mabambanta akan wannan lamari da ya faru, ta inda wasu daga cikin jama'a suke ganin beken waɗanda ba su je dubiyar jarumin Adam A Zango ba, kama daga abokan aikin nasa wato sauran waɗanda suke shirin fina-finai a masana'antar ci da fina-finan Hausan na Kannywood tare, kuma ko da ma da akwai wata a ƙasa a tsakaninka da jarumin Adam A Zango, ana ganin hakan bai dace ba a ce ya samu hatsari amma mutum bai je dubiyarsa ba, kasancewar da akwai da yawa waɗanda aka hanga waɗanda ba sa zaman ga maciji ga jarumin Adam A Zango, kamar sararren mawakin nan wato Lilin Baba wanda ya mai da komai ba komai ba ya ziyarci jarumin Adam A Zango akan gadon asibiti tare da iyalinsa. A wani bangare na jama'a kuma suna ganin di kamata a ajiye wannan cece-kuce da kace na ce a ci gaba da yi wa jarumin fatan alkhairi da samun lafiya nan ba da ɗaya ba, a ci gaba da yi masa addu'o'i na Allah ya ci gaba da kare shi, kuma sannan Allah ya bashi lafiya ya warke ya ci gaba da harkokinsa.